Salamu alaikum. Malam. Sannu. Dalla ina mai gidan ruwan? Can. Yawwa to na gode. Salamu alaikum sannuku. Salamu alaikum. Alhaji Allah. Barka da wuni. Ina gajiya. Madalla. Wato Alhaji ni na zo neman aiki ne. Wani wuri nake aiki Alhaji. Wato Stadium Tisha da ke nan dutsen safa lokas wajen daidai gidan Muhammad Usman. To Allah da nashi iko Alhaji. Bawan Allah nan mun dade mu da aiki da shi. Cikin lokaci kawai ya sallama. Sai ya ce kawai amma bai wurin shi. Ni go Alhaji na ga daga in je in yi yan sare-sare. Da je in yi sata ko in yi yan sare-sare ko kuma in yi bara. Sai daga bai dace. Kamata in zo in nemi na wani kaina ko ba haka ba dai. In nemi halaka ina ko a matsayina na magidanci mai karfi. Wato shi da na yanke hukunci dole in nemi aiki ko da tura baro ne wallahi Alhaji zai. To gaskiya kayi tunani mai kyau kuma ga alama za ka iya rike amana saboda yadda kai wannan magana kuma komi bara mutuwar zuciya ce. Gaskiya ne. Su kuma tsare-tsaren nan da kake magana wannan kwata-kwata abu ne ma mara kyau karshe mutum ya mummunan cika. Gaskiya ne. Ba ta da wani amfani. Gaskiya ne. Kan barka nan wurin da dinga sai da min ruwa. Kana da masu baraka nan zan dinga biyan duk sati. Zan baka lafiya. Tai. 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 Tai wallahi. Wallahi tai. To ba ku. Na gode. Daga yau za ka fara. To shi kenan Alhaji na gode. Na gode. Alhaji baka ji ba da Allah ko zan samu rancen 10,000. 10,000 kafin in fara kwasa albashi. daga fara aikin ka yau ka ce man baka rancen 10,000. Alhaji ba zan tambaye ka. Ni ya raba ka da wannan wurin da kake aiki. Wallahi Alhaji daga na rance miliyan 2 kawai. Shine ya raba ni da aiki na. Gaskiya nan ma ba za ka yi aiki. Kama gaban ka. Ka kama gaban ka. Dan Allah Alhaji ka taimaka. Kada laga har ka kaman gudu. Dan manzan Allah Alhaji ka taimaka ma. Daga na rance miliyan 2 shikenan. Da Allah Alhaji ka taimaka ma. Ko da canza bulogi ne na wannan jandin. Alhaji ko da canza bulogi ne.